kowa ya je zauna da Allah masu hoto kuma duk kusa da kai da Allah wakina je ka zauna ko ka je zauna da Allah kowa ya je zauna muna son su gani su muka tare masoyan mu kalina tare da Adamsi gudan fito yawa zuciya tana bugu saboda awon ne da Allah ku durkusa masu hoto da Allah kowa ya durkusa a cikin wannan da Allah ku zama mana wanda ya fi iya wanka wannan to mun gode daga ka daura Adamsi da daga nan Kalido aha ai kai wini yawa aha ga Adam ga Black T bismillah fito tare da Adam a cikin za ga da fes tsakanin Adam da Dilbraji wannan ba tare da ga sana Dilbraji sai a nan yawwa